ma ai kata ku tari ai ya lo ba ai ma sa da ai to ko ta ji mo mai dai ma en ku ma ka zo ba kata shi saboda an sa do kai yau ba magana ko mi sai aiki sai da asar sanan kata shi ko ta ji mo mai dai kasuwa ku ko ku kiyaye yan wasa kwari do su dai ku ko masu kayan masarufi ko sai suwa wada ya kamata ko taje mu mai dai ma ya kidara jin tarbiya ai wa ya ya tarbiya kai ya ya makaranta sai elemen la ta girma ma wa magaba ta sannan mi kishin kasan lallai wannan ya kamata ko ta ji mu mai dai ma ya kidara jin tarbiya wai sai ka gama su karfi suna le do da kareta ko dira ko wa sauti so bari shi ya kamata yara kan ka ka zan mai jiki lalle wannan ya kamata ko ta ji mu mai ma ki dara jin tarbiya da mai karbi zan ne gaba da ka bona kai ta boye shi ko ta ji mu mai dai ma ya ki dara jin tarbiya sai ka ga dan birni ya taso ya je bala sa te ya mota te ya che ko ka ji param ya shiga ran ka ga wannan babu chao ko ka ga yaro sabon tashi ya je ya shawo kwayoyi ko kuma ya shawo ganye ya banda ne ya che ko ka ji param ya bige mota ka ga wannan babu chao ka ya kanka ka zan mai jiki lallai wannan ya kamata kamai da kanka mutun da taku lallai wannan ya kamata nuna bambanci ko son kai irin wannan bai shi kayan gwamnati din an baka kuma gani kai ko menene ko kuma motocin aiki kai ka zuri kwa yara kan ka ka zan mai jiki lallai wannan ya kamata ko ta ji mu mai dai ma ya kidara jin tarbiya ka tsabtace garka da gidanka da Allah kula da tsabta ka tsabtace garka da muhalli da Allah kula da tsabta ka dubi ko addini ko adinin ka ba ya kamala en babu sauta ko ta ji mu mai dai ma ya kidara jin tarbiya sai ka ga mota ba ta da fito mai ita zo a gidan mai amma mu kun shi tsaya shi filayi sai ka ga ya kara musu mota wai shi dan an san shi a bashi ka ga wannan babu kyau nuna bambanci ko son kai irin wannan abashi nuna bambanci ko son kai